ka ku yi mamaki a kowace halara, a kowace jalsa, kowane majalisa ana iya samun mutane wanda Allah maɗaukin sarki ya zamar da su halaka ta riske su. Za ka ga mutum kamar da hankalinsa, kamar yana da tunani, yana da ganewa, amma iza ja alqadar wa amiyal basar, in kaddara ta zo ido makabcewa yake. To tun da kaga a halaran manzon Allah ma wasu sun ridda, wanda kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama sahabbai suka ce da Allah madaukin sarki ya ce ya kadu zaitu hayudhi walau lam tamsasu nar nurun ala nur. Imam al-Qadi Iyad a cikin Ashafa yace wannan aya a wajen arifai suna nufin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ganin zatin shi kadai, ka sa shi gaba ka kalle shi kadai ya isa ya zama shiriya a gare ka, ko kafin ya karanta alqur'ani ma shine wallau lam tamsasu nar, kafin ya karanta maka qur'ani ko ya ce Allah ya ce ayi kaza ma kallon shi ma ga mai basira ya kamata ka gane wannan duk abin da ya faɗa ya kamata a bada gaskiya da shi. Amma fa a halaran shi wasu ke yin ridda fa, a halaran shi yana raye wasu ce kai sun yi shakka cikin lamarin shi, wasu ce kai sun gane abin ba gaskiya bane su yi ridda, shi kenan kuma sun fita musulunci. An yi haka da yawa. Shi yasa malamai suka sa sharaɗi na cewa mutum kafin a ce da shi sahabi sai an tabbatar da cewa annabi yana raye ne ya musulunta shi mutum, ko da ba a hannun annabi ya musulunta ba, amma ya zamanto lokacin da ya musulunta din manzon Allah yana raye. Sannan wannan kadai bai isa ba, ko da annabi yana raye lokacin da ya musulunta ya zamanto ya taba ganin manzon Allah ko da sau ɗaya. In bai taba ganin annabi ba, ko ya yi zamani guda da annabi kuma yana musulmi a zamanin, amma yana jin labarin annabi bai taba ganin annabi ba za a kira shi sahabi ba. Amma ko sau ɗaya taba ganin manzon Allah ya zo ya kalli annabi, shi ya zo kenan ya ga annabi kuma annabi ya bada baya shiga gida, aka ce wannan ai shine manzon Allah, kuma annabi ya shiga gida kuma bai tsaya ya jira har annabi ya fito ba, ai ya taba ganin shi. To ya tarar da wani sharadi daga cikin sharuɗa na sahabbantaka, amma bai kare ba. Bayan cewa mutum ya musulunta annabi yana raye, sannan ya taba ganin annabi ko sau ɗaya, sannan kuma ya tabbata akan musuluncin na har mutuwarsa bai yi ridda ba, sannan za a ce da shi sahabi. Ai kagan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shugaban munafiqan Madina ai ba a kira shi sahabi ba. An gani? Yayi zaman da annabi ya ba da gaskiya, yayi zaman da annabi ya ba da gaskiya a zahiri da annabi, amma ai bai mutu akan musulunci ba ko